Sudes? Amma yaron da aka kawo ɗazu nan fa ya rasu. Kika ce? Yaron da aka kawo ɗazu ya mutu. Ya faɗi. Yaron da aka kawo ɗazu ya mutu. Za ka da abinci. Da mutum da aka yi likitanci, likitan ne ya zo ya ce za a ci abinci. Yaron da aka kawo a mota a mashin aka kawo da shi aka shiga ya mutu. Ya mutu. Ya mutu. Cikin shafi. Ya mutu. Amma ci abinci lokacin. Bai ci abinci ba. Mutuwa yayi. Amma shi ta zo. Amma shi bata zo ba. Yanzu ana na rufe shi. Kika ce? An rufe shi. An ɗauke. An rufe shi, an rufe shi. Kwanan An rufe shi, an rufe shi, an rufe shi ne. Ok, ya faɗi. A'a, an sa shi a gado an rufe shi. Kai dai kana son kuma amma baka gani ba. An rufe shi. Kidan ga daga murya. Kunne na baya ji sosai. Yaro aka kawo a mashin. Yaro a mashin. Ya mutu, ya mutu. Oh. Ya Ba mutu. ku ba shi abinci bane. Ban ba shi abinci kuma. Ba ku ba shi abinci bane. A'a, an ba shi abinci mana ba daga gida aka kawo mana shi ba mu ina ruwan mu likitoci ko ba an kawo mana shi bane kawai daga mai allura kawai ya rasu. Ba wanda ba allura a'a. Ya kashe shi. Ɗan daba, ɗan daba. A'a. Suwaye. Kashe shi. Likita mugu ne. To, Ya kashe shi. ya kashe ban sani ba ni dai ba ruwa. Wanda ke murafu. Ni ba abin da Munafuka ke ce. ni ba ka kawo maka magana amma sai ka kawo min irin wannan gobe yanzu na kawo maka amma dan Allah ka rufe bakin ka kar su ji mu dan girma. Munafuka wallahi sai na gaya. Kai inna lillahi. Kin kashe shi. Haba masoyi na ba ka dina min irin wannan abun Mace. ba ka masoyi na. Masoyi. Ka zo gidan mu. Ta ci abinci. Za a ci abinci. Kina so? Ni wallahi bai mutu ba, bai mutu ba yana cin bai mutu ba. Bai mutu ba. Bai mutu ba yana da Shikenan. za a ci abinci. Za a ci abinci. Sai ka zo an ji. Insha Allah. To shikenan. Na gode. Sai an ji. Kai tana so na wallahi. Ta ci abinci. Amma ya mutu bai mutu ba. Idan za a ci abinci ba ruwana ba ruwana. Kai. Munafuka ce wannan ne munafuka ce. Ta kashe shi ta ce in yi shiru abin abinci. An yi shiru abinci da ci. Bari in bi ta.